kake ne na daban kake ne na daban kake annaba ai ba son karaka san ka da ni san ka nake hari da makarka ba za ai wa ya mahamu balla ka kira da magana ya manzan Allah na daban kake ne ai babu kalar kaya yana daban ba za a talaka bana maulana da kaya na bukaruna a gurin na daban share bukan da bayi ka karbe ya mazan allana kaunar ka dike ya masu yalla da ni wayo shagamu da annabu waya ya zai san ka yake tunanin da ba na ba annabi ka ni ba dan hali ba man ka nike a kai na da baka kula ne a zata wani na zan je na tsari da kai na da bandar tuka na sarki na ga karbe bayan hali roman ka nike allahun ka yi mana rikoni yau ma zan je gurin na da banka amince duka ba da abin faɗi a gurin shi rasulallah nisan shi nike maradi na mai mulkan komi wanda Allah ke yi mini da shi ya mamuna a aminta da baki yau magane na kuka ka share hawaye ya mahamu Allah ya rasulallah ba kai ba na da mai da kana da kaya annabu masan ba kai dai na sani ma'aiki yarda ka mace munin hali ma'aiki ka zaka duba shi na san ka ma'aiki na ga karabar baki yau magani ina roƙo ni ka karbe ni daula ta jiki ta wance ya mahamu Allah rudu a kanka nake mahamu Allah na yi tunanin mun ganka ya maula na daban kake ne ma'aiki ya mahamu Allah kare ni gani ni kana sani manzan Allah ga tare da sarki na daban wanda babu kama da za a yi ba Allah ya ce ba za ya yi ba manzan Allah ma'aiki ne da daban ne shi ta sha bamba da duk kowa mahamu Allah ai ba ya kai gurin Allah da sabon bayi ai ba ya kai gurin Allah da wurin bayi manzan Allah ya Rasulallah maradina ya maulana ya Rasulallah ya maulana ina kuka ya Rasulallah neman ka nake kayar da kaman kanka maulana na baka kaina hada iyayena nema kyauta don ka cancanta muradina sai shi na daban ma'aiki yadda ka duba ni baiti na kaso in yi muka yawan zan Allah ban sanya zan yi ba in yi mama mu balla kalamun ce in yi ta yawan zan Allah ya maulana ya mahamu Allah ya rabu kanan ka salati guru kai ba da wanda ba da karshe ma ka
mani adam mata a samun daga a samun shahid jani mai jambayi baba barhama sarkin tafiya na jinjina abin fatari ga gaisuwa ta na mika nola shehi jibin magawa ne ya samu mai dauki ku kashe gurin sarki na daban ban sanya zan yi ba maulana a samani bai mani murmi kai mani dukkan abin da zuba manzo da kare ni shi na rike mahamu Allah domin duniya ina ne fari ka kare ni ba ni sani sadana na bukai ne ga tsara ya Rasulallah ya manzon Allah ya Rasulallah ya Rasulallah ya Mawala ibn ya Abdallah ya Habib ai sankarka azaiba ma'aiki ai kai ne tal Allah yayi kaman zo ba zai garawa sai kina da ban ya manzon Allah yana neman kaunar ka nake annabi na gaba ne ni ma bayan mariba bayan aiki ba ya Rasulallah na yarda da tsarin amma komi kai mana komi kai mana kowa bayan mariba Asaba da kai ni kana ba duniya Rasulallah Maulana
taho wadina ya manzan Allah ka yarje ya annabi alaihi Muhammad saman dajin ne ya isa marana ka kira ni na zo a gari ko so dai ne Madina na cewa kuka na zo masoyina saboda masoyi ai dai ba da daɗi ba sai na ji wani ya biyo ci annabi ba so ba na ji kuka na ke ina ji an cewa ya je ibin da yawa ya annabi ni ma ce na zaho kawai ka sake rudani aiki na karatu lalla ka zuba mana